wani kuskure da muke yi bayan mun gama cin abinci shine sakaci da yin addu'an cin abinci din. Domin jama'a addu'an nan tana ɗauke da wani falala ne mai girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka gama cin abinci ka karanta wannan addu'a din to za a gafarta maka zunubanka da kai a baya kafin cin wannan abinci din. To me zai hana ka kai wannan addu'a din? Gashi ba wani tsayi bane da ita. Akwai riwayan da ta zo alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ku duba fa, addu'a ce yar gajera amma sai tarin falala da yake dauke da ita. Sannan sai ɗayan riwayan shine alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. To duk wanda kai insha Allah daidai ne, ba matsala. Akwai mai riwayan hadha ta'am, akwai mai riwayan hadha kawai babu at-ta'am din a ciki. Ina fata an fahimta. Dan haka bu daina sakaci da wannan addu'a din. Duk sanda ka ci abinci ka karanta wannan addu'a din dan ka dace da wannan falala na gafarta maka zunubanka da kai a baya kafin cin wannan abinci din. Zan ƙara maimaitawa. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ko kuma ɗayan alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ai sharing wannan karatun saboda ƴan uwa da yawa su amfana su dace da wannan gafara ta zunubai baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.